بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين مهلا تاونا مجلسي البركة sahun farko wato shugabanmu malamanmu jagoranmu Sayyid Sheikh Abdullahi Wais Allah ya kara masa lafiya Allah ya kara amfanar da mu tare da shi Allah ya raye gidansa ibarka shugaba sallallahu alaihi wasallam dukan yan uwa da muka halarta wannan guri baki daya bisa wannan wato manufa mai girma dukan al'amura da dan adam yake yi akwai manufa a gargashi koko kaman wata kalma da Maulana Sahibul Faidatu Tijani yake fada yake cewa li kulli fatan حب وقصد ومبخر duk dan adam ko yaushe yana da wayannan abubuwan guda uku akwai son wani abu da isa a gaba akwai wata manufa da yake da ita a cikin son wannan abun sannan akwai wani gudu yake so ya je tsaya a gurin wannan duk dan adam din duniya da ka sani akwai wannan tare da shi illa dai maqasidu da hubbi da mafharin na kowa ya bambanta wani nasa daga ƙasa ne i koma ƙasa kaman jakin niƙa inda ita funan yake dawowa wani nasa haka yake to a dukkanin nau'o'in manufofi da ainihin ittijahi da yake duniya babu manufa ga baki ɗaya babu manufa kamar wannan domin manufanmu a nan mun zo ne nan domin ruhi na soyayya sai ya haɗa kowa da kowa a daidai lokacin da sauran manufofin da suka kishiyanci wannan sai ka ga kowanne sai nawa shi Alhaji Umar ya dawo ya zo cikin mutane ya zo ya zauna cikin shi ya dawo ya zauna ba saboda haka wannan mahada ta mu mahada ce mai albarka gashi yanzu duka an hadu gaba daya bisa ita wannan manufa wacce ta tattare mu baki daya mun taru nan saboda shugaba ne sallallahu alaihi wasallam mun taru anan dan soyayya harshen soyayya yi magana harshe zuciya ta soyayya ta saurara ta ji abinda za ta ɗau guzuri da shi wanda kamar yadda aka sani abubuwa kala-kala a duniya to amma abu mafi tsada mafi girma shine ɗan adam ya fuskanci shine annabi Muhammad
Shisa idan ka bi wannan manufar to shikenan. Shehu ya ce wa man haluhu hali madad dahr yashmahu. In dai halinka irin nawa ne zaka daukaka. Saboda ne saboda hali na sha'anin Allah, na sha'anin manzon Allah shine kan magana. Ina cewa uwahidu rabbi summa ahawa muhammadan wa usni alal hadi. Tun ya dauke ta ya shiga cikin ta, to duk al'amarin sa gaban sa da bayan sa zai yi daidai. Kuma sannan duk irin abin da za a yi mulakati da shi sai a ji ba komai bane duba da abin da ake so a je kansa. To nan mun taru don soyayyar Annabi. To a bisa haƙi shine sai a ce a faɗi wata magana wacce za ta amfanar da mu baki ɗaya. Kaga ba don wannan sirri ba, ta ya za a ce ai haka ni ga Shehu Abdullahi a zaune kuma a ce in yi magana. To kaga dai kawai wannan wani abu ne daban wanda za a kawai ake so yan uwa su ƙaru, mu ƙaru baki ɗaya, kuma abin da dama shi haka ne. Ba a cewa an je muntaha a cikin lamarinsa. Saboda me? Saboda faɗi da nisa da zurfin sha'anin Allah ne. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halicci mala'iku. Mala'iku bayansa ne waɗanda ba sa sabo, masumai ne su. Masumai ne. Da ya halicci mala'iku suna halin bauta, suna ta bauta wa Allah. Ya faɗa mala'i asunallah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Allah ya halicci annabi Adam ya fifita shi a kansu. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya nuna martaba da matsayi na annabi Adamu a kan mala'ikun nan. Ana tafi kuma Ubangiji cikin ikonsa ya halicci shugaba sallallahu alaihi wa sallam bisa cewa shi bai ɗora kowa a kansa ba. Duk halittarsa baki ɗaya annabi Muhammadu shi ne gaban gaba. Kowace irin martaba da Allah ya ta hanyar da ka ce na fi kowa komai ba zai yiwu ba. Saboda kowa da irin abin da aka bashi a cikin wannan martabar. Idan daraja ne a wuya ce wani ma biyu ya ɗauka, wani uku, wani hudu. To da ya halicci annabi sai ka ji lisani na yabansa mai na cewa wa fi kulli khairin jumlatan balagal mada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin baki ɗayan alkhairi da Allah ya halitta ya kai makura, ya kai ƙarshe. Shi sa Ubangiji ya bashi wata siffa yace ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin. To kaga cewa khatimi ne shi khataniyan nan, wato wata fuska ce wacce iddila'i kanta zai wahala. Tunda ya ce shi cikamakin annabta ne, baki ɗayan mukamai da Allah ya halitta babu sama da annabta. Dukkan annabawa duk mutane baki ɗaya. Indai ka duba kaga matsayin da aka baka ba nubuwa bace, to ka yadda akwai rijalu a gabanka. To da Allah ya kaddara haka sai ya ce kuma shi shugabanmu annabi Muhammadu shi manzon Allah khatimin annabta ne, ya rufe kyauran nubuwar da shi. To wanda aka yi khatimu da shi
to ba wanda zai zo ya ƙara tafawuki a kansa. Ubangiji sai ya zama bisa wannan baiwa sai alkhairai iri-iri, kowanne sai ya ce na baka shi ya Rasulallah. Kaga maulanmu Shehu Ibrahim yana cewa habahu wa ajidahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya wa a'ta wa nayyafa. Ka dubo insan kalmomi da aka shirya. Allah ya yi baiwa ga annabi, ya ɗauka ya danka masa, ya kuma yi masa tagomashi, ƙarewa ma ya ɗauki wannan zati nasa ya kusanta shi da halarsa maɗaukakiya, ya bashi da ibashi ya kuma daɗa masa. To abinda Shehu radiyallahu anhu yake nufi a nan, yana nufin cewa inuna wa mutane cewa baiwa ta Allah ce. Ya zaɓi manzon Allah bisa wata kalma da malam yake gaya mana a wani taro, yace Allah ya halicce shi cikin da'iratul idlaq. In aka ce da'iratul idlaq, wato da'ira ta ba kaidi malam a ciki. Kuma haka ne shi annabi Muhammadu, an ka kalli yadda kalman nan da malam ya faɗa wani wata duniya ce, kamar yadda malam Yunus Sadauki yake faɗa. An an faɗi kalma ɗaya, in ka kalli wannan kalmar sai ka kalma ɗaya ce dai, an halicci annabi a cikin da'iratul idlaq. Dama da'irori na Allah ai suna da yawa, duk da ita shi ma zai yi halitta, sai ya ɗau salo na dawa'iru da shi ya yi halitta. Duk wani abu a duniya sai ka ga ya keɓanci waɗansu waɗanda su ya ajiye a cikin wannan da'irar. To kuma da'ira mafi tsada ita ce mafi ƙarancin yawa. Yanzu ka duba samu ɗan adam ya fi so. To tunda an yi tarayya akan wannan so rashin nan samun nan, sai ya zama wato da'irar wato waɗanda ba su da shi sun fi yawa, fuƙara'u sun fi yawa a kan masu shi. Saboda haka ma'abuta khususiya su ma haka ne. Yanzu kaga sai a ce annabawa adadinsu su nawa ne? Mutum 124,000. Sai a wanda suka fi su muƙami sai aka ce su 313. A cikin 313 na aka ce ga wasu sunansu ulul azmi, su biyar ne. A cikin ulul azmi sai ga annabi Muhammadu, shi kuma shi kaɗai ne tak. Saboda haka waɗannan mazhari, wannan mazhari na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wato mazhari ne mai ban mamaki, wanda a ƙarshen magana duk inda rijalullahi suka yi magana suna kewayawa, a ƙarshe sai a ce abinda ake so ka sallama masa, kuma soyayyarka da shi kai ƙarfi, kuma ya zama haka mutu, kar a samu ranar da zaka karya wa Allah ka'idarsa da ya ce a girmama shi. Don aka yi haka da abin nema ya samu, cewa a samu a ce ga ranar da za a yi haɗa da lamarinsa, wannan ba zai yiwu ba. Bisa wannan idlaqin da Allah ya bashi, ya ba da misalai kuma daban-daban a Qur'ani. Yanzu a bisa manzila da ta fi kowace daraja, manzilar ilimi ba ita ce gaba ba? To kaga matsayin ilimi da darajar ilimi da Allah ya dinga faɗar cewa da suwa ne da suwa ne, game da Shehu Ibrahim ya kawo cikin wato a cikin Nujumul Huda ne ina zato, ko kuma Tafsiratul Anam, yace kaga ko a gurin ilimi idlaqin da aka bawa annabi ya bayyana. Mutanen nan kwaya hudu ko biyar na annabawa, Allah ya keɓance su ya ce ni ne da kaina na ba su ilimin da suke da shi. Yanzu ka ga a ciki akwai annabi Adam, da Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, ai ka ga wannan wakilin sunan na allama ai Allah ne.
ni ne na sanar da shi sunayen nan, ba wani mutum da zai ce ni na koya wa annabi Adam wannan ilimin sunaye. To mafa'ulin bihinsa shine asma'u, sunaye aka baki. To kenan idan aka tsallaka hadratul afa'al kuma fa ta ba a bashi wannan ba, tun daga iya abinda Allah ya ce ya bashi. Annabi Isa Allah cewa wayu allimuhul kitaba wal hikimata wat taurata wal injil, kaji ya karatun Annabi Isa. Allah ya ce ba kuma kowa ne koya masa ba, ni ne na koya ma. Annabi Sulaiman ya gaya wa mutanen sa, yace ya ayyuhan nasu ullimna man duka dai, Ubangiji ya sanar da ni magana tsuntsaye, in tsuntsuye magana na san me ya faɗa, Allah ne ya sanar da ni. Annabi Dawuda mahaifinsa Allah ya ce wa allamnahu san'ata lubusul lab, yadda ake sa ake kera kaya ni na koya mar. Khadir alaihi salam Allah ya ce ni na sanar da shi, fa wajada abda min ibadina atainahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilman. Allah ya ce wani ilimi ne ni na bashi wannan ilimin. Ilimin kurin ana tafiya tare da annabin Allah, ya kama yaro ya dinga kikara masa wuka a wuya har sai ya tsinke makai, ya ce zo mu tafi kuma karka tambayan. A katalta nafsan zakiyata, dama ya gaya masa Allah ya ce ka je kai Musa a gurin Haziru, ka je ije kuma yake ce da shi ni fa ba za ka bi ni ba. Ba wata mahaɗa tsakanina da kai, ka taimaka kai don bi ka. Ya ce a to sai dai sharaɗi ga undertaking nan za mu yarjejeniya, in za ka bi ni to ga ƙa'idojin shiga wannan jami'ar tawa. To menene ƙa'idojin? Ya ce shi ne duk abin da ka ga na yi ka kai min magana, ka ƙyale ni kawai. Ya ce to wannan abu ne mai sauƙi, mu je satajidu ni insha Allahu sabiran wala sila kamra. Sai mu tafi, aka fara tafiya, kaga aka zo wajen jirgi, ana cikin tafiya cikin jirgi, ya ɗauki diga ina fuskar tsakiyar jirgin nan. To nan ma in yi shuru kan ma magana, a karaki ta halin tuburika halaha hallaka mu za ka yi kuma in ma shuru. Alam aqul laka innaka lan tastati an ya sabra, ya ka karya mun kaida, ai hakura za ka yi haka za mu tafi. Aka ci gaba, aka sami yaro yanka shi, yanka yaron nan, yace zo mu tafi. Shi ma wannan kan ma magana, a katalta nafsan zakiyatan bi ghairi haqqin bi ghairi nafsin, sai ne ma magana. Kuma daga nan Allah ne fa turo shi, shi ne wannan wa allamnahu min ladunna ilman, wani ilimi ne na musamman. Allah ya faɗi ga irin kalarsa. Malam da aka zo kan wanda malam ya ce da mu a da'iratul itlaq aka yi shi, sai Allah ya ce wa allamaka ma lam takun ta'lam, wa allamaka malam takun ta'lam, na sanar da kai duk abin da baka sani ba, duk abin da baka sani ba na sanar da kai. Wannan shine shugabanmu, wannan shine shugabanmu, wanda kuma duniya yanzu da irin kakale-kakalenta ta cire hula ta durƙusa a gabansa har yanzu. Ba shi ba ma jama'ar sama ta sallama musu, ta sallama musu a cikin me, a cikin iddila'i da wajen yalwar kirji da inshirahi. Alam nashrah laka sadra, mun yalwata kirjinka ya rasulullah. To saboda haka wannan babban bawa mai girman daraja, Ubangiji ya ce to yana daga cikin hasa'isin da nake bance ka da su da martabobi, zan yi ka
yadda za abinda nake so a daga ambatanka a daga ambatanka so nake ambatanka ya mamaye ko ina maulidin nan da ake yi rafa zikirin Allah ne ya nufi haka kurin sunan annabi ita cirawa sunan sa a taru a ambaci wannan sunan nasa a tashi ba za a gaji ba gobe ma haka za a kuma yi jibi ma haka za a kuma yi gata ma haka za a kuma yi wannan akwai tunani a nan ba kuma harshen iyakacin masoya ne kawai za su yi ba makiyama sai su yi zancen sa akwai wani kirista Thomas Khalil ya yi littafi Muhammadun Al-Masalul A'la annabi Muhammadu karshen magana kenan kuma ba musulmi bane duk sharrin da ake jayayya da lamarin manzon Allah a ciki ya littafin nan yayi kokari yace ai da aka ce kaza an ce kaza da aka ce kaza abu kaza kaza ne a cikin lamarin shugaba sallallahu alaihi wasallam saboda haka ne da ubangiji ya nufi haka da shi sai ya zama duk wanda ibiyo wannan hanya sai Allah ya girmama shi Allah ya nufi a daga ambatan annabi kuma kamar yadda nake gaya wa ƴan uwa shi fa Allah bai ya wasa a cikin zancen Allah kuma ba wasa Allah da gaskiya yake magana kuma ruhin gaskiya shine a cikin zancen Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya daga ambatansa ina dan adam yake da mukawama da gano daukakar ambatan annabi wallahi ba za iya ba sam Allah ya kwace karfin bayi kan wannan saboda an bada misali akwai wasu abubuwa da yace ya daga su kamar sama tana ciki wasama a rafa'aha sama yana daga ta ya ce kuma wasaqaful marfu'u sama a ba dagawa ko sannan a wani gurin yana cewa a afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat wa ila as-sama'i kayfa rufi'at wa kaji ce wa ila as-sama'i kayfa rufi'at a cikin abin da Allah yake so mutane su gani akan sama su kallo ya aka daga ta can sama raf'un da aka yi mata to ina dan adam mai zati irin wannan ya isa yi mukawama da wannan raf'in da Allah ya yi maka domin ta yaya dan adam ya taba ganin sama ba da ganuwa na'ura ma ba ta je ba duk abin da dan adam zai saka ya ce za ki sama ba za iya zuwa ba sun tura Voyager 2 tun 76 ko 77 ina nan tafiya ike har yanzu a sama ina turo musu sakonni kala tafiya sun ce ba injin da yake a duniya da yake aiki kamar wannan Voyager 2 din kwanan nan ana ganin shi ya kusa halaka an kusa a daina jin motsin sa an tura James Webb ya tafi yanzu yana turo sakonni to a waccan tafiya da aka yi ta shekara 40 da wani abu yana tafiya ba tsayawa aka yi ce to kaman in za ku kwatanta mana a sama kaman percentage nawa kuka ci a nisan sama suka ce to kaman babban mutum ne dogon dan adam mai cika kamala ina tsaye kiyashi ya hau kan dan yatsansa na kafa iya inda muka je kenan a sama dan gane da girman sama da nisanta to sai ka dauko maganar Allah da shi baya wasa da yace sama da gaske ne na daga ta to ya kuma shugabanmu da yace duk wancin rafu da ka dauko usulubin da yace ya daga sama ka dauko usulubin da yace ya daga ambatan annabi wanne ne gaba ce warfa'ana laka zikrak na daga ambatan ka ya rasulullah to ya mutum zai kasa ya mutum yake ga yake ake mutum yake zama da kiki baya ganewa gashi ku ayar Allah tana
ayoyin nan da Allah ya saukar da su ce yake niyyar dabbaru ayati ta dabbarin ayo aya al-ayatul kubra shine annabi Muhammad aya alama da take nuna akwai Allah in aka zo kan annabi babu gaba da ita tunda naga Fathullah ya rubuta wani yace fassarar da aka yi a 1944 da aka fassara wato injila a Burtaniya yace kaga sun kawo ayan nan da Allah yace wa tajalla fi sa'ira wa zahara fi jibali faran zancan Allah ne fa wannan Allah ya ce na ba wa mutane mabayyanar gane sirri na a duru sinina dan annabi Musa ya ce yana buƙatar zai gani karara nace ba za ka gani ba ka kalli dutse aka zo inda a haifi annabi Isa aka haife shi sai da Maryam ba miji haka ta haife shi kuma ba sako ta yi ba kuma ɗani daga Allah yake wa kallimatuhu alqaha ila Maryam wa ruhun minhu Allah yace nan ma wata tasha ce da bayi za su gane akwai na dallai amma sai yace idan aka zo farana jibalu farana kwarin maka Allah yace nan ba wai haske ake ƙara ba nan fili za mu fito kawai a gan mu ina ne jibalu farana kwarin maka kenan faɗi hawa yace in nazo nan fili za mu bayyana mala ita ce alamar ƙarshe wacce da ka gan shi ka sai ka yadda akwai ni shirin Allah ne Isa ya ce wannan magana fa tabbas haka ne sai gashi a cikin wanke wattin wa zaitun shine sai na adin can da aka faɗa a taura wa duru sinina attin wa zaitun inda aka haifa annabi Isa ke duru sinina inda aka zance da annabi Musa jibalu farana sai ce wa hazal baladil amin to amma waɗancan biyun Allah ya ce ba su ne muhallin duba na ba inda nake duba wannan dai hazal balad Isa sai dawo ya ce bari ku jima yadda zan ce la uqsimu bi hazal balad ina rantsuwa da maka wa anta hillun bi amma fa sai da kai ne nake attaching da ita sannan in rantse da ita in ba kai ba ruwa na da ita ikon Allah ne to wannan sai mutum ya yi tafakkuri wannan zancen wai daga ina yake fitowa ne zance ne na wanda na faɗa yanzu cewa da gaskiya yake magana babu wasa a zancensa kuma shine ar-rabbu shine Allah ma'abocin kibriyawo ma'abocin ƙarfi yake to wannan bawa ina da mashahidu wasu a gane su wasu ba za su gani ba amma kuma billahi lazi so yake bayi su zo gabansa su dinga duban wannan abubuwa don su samu hasken Allah don haka babu shakka mun gode Allah a bisa idilakin da Allah ya ba wa manzon Allah kaga anbiya ya ba su abubuwa mafi tsada da annabin da zai zo sai a bashi yanzu da mu'jizar annabi Musa ta ijefar da sanda ya zama maciji da mu'jizar sa hannu ta a gefen kwibinsa ya dinga kyalkyali kaga mu'jizozi ne alamomi ne da aka bashi har ma Allah ya faɗa fi tisi ayatin ne ayoyi tara ne Shehu Ibrahim ya ce muku shugabanmu bisa idilakinsa mu'ujizozin da izo da su in an ce za ka iya nuna ƙarama ko za ka iya nuna babbaya za ka ce shau ya ce wa ƙad waɗi al'arshil majida annabin nan fa a cikin mu'ujizarsa da ƙasaitarsa da hususiyarsa ya taka al'arshi ya tafiya a kai ta ƙaƙarar bu'ai da gurubin shamsuhu wa budar sahawa rana ta magaruba ya dada ita tsakiyar sama
yace a'a ajabu haza ce yanzu waɗannan su suka fi mamaki biyin nan an uyunun tafajjarat min al-kahf ko kun ruwan da idinga ketowa ta in yatsinsa wasu kusafuwa sai ce amil badru mashquqan waɗannan sun fi mamaki koko watan da ka sauko da shi tun daga sammai ka zo ya tsaji a gabanka yana gaishe ka shi ya fi mamaki amil juz'u sarihan koko ku tuttura da binan nan da ran juma'a ka kitaka bayansa ka hau kan munbari ya dinga gunza ihu masallaci yana raurawa ya sauko izo yace in fa ban bashi hakuri ba har sai an tafi alkiyama yana kukan nan shawai yace waɗannan su suka fi mamaki yace atilka amit tashfi'u yawma taqaddad wa sa'il kullin nas waɗancan su suka fi mamaki ko ku ranar da kowa ina ganin halaka ina ya rasa inda zai yi shafi'ul wara wal kullu bil khawf yarudu ran da kowa da annabawa wa ƙarshen min al khawfin nabiyya wa ma ada annabawa ma tsoron ya ga mai su yazo ya ce ana laha ana laha ana laha ni ne zan yi wannan cita shau ya ce waɗannan sun fi mamaki sai ya ce amil kaffu min turbin tubidu aramraman ko kuma ɗiban ƙasan nan da iyi mutum dubanni ga su nan a gabansa ranar yaƙi sayyidina abinnan abu sufyan bin al-haris yace ina kan taguwa ina kan alfadari ga shi duk ba kowa an gudu saura mu takwas a tare da shi sauran ma duk suna bayansa yace ni kuma ina jallin zamun tagu abinnan alfadarin nan dan saboda mashadin tsoro da ifin na kowanne kenan a duniya yace da na duba sai naga ashe ma ya sauka daga kanta yayi gaba yana zama ainin sifan nan tasa wacce babu kowa dama abin da yake bukata kenan ya sa kowa a baya yanzu sai rundunar makiya kur sai danga cewa annan nabiyyu la kaza annabi nu abdul muttalib sai debi kasan nan ina cewa shahatul wujuh wa anatul wujuh lil hayyil qayyum wasu zantuka masu li'ira ya ɗibi ƙasar nan ya watsa musu suka halaka gaba ɗayansu shehu ibrahim ya ce amis sunnatul garrawo kaga a gurin shehu ka zama ainin mai riko da sunnar annabi wannan sunnar da izo da ita a gurin shehu kamar duk ta shafe wa'incan gaba daya ka zama cikakken bawa ka zama al-insanul kamil saboda sanadiyar binka da annabi to shehu ya ce idan ka duba a ganinka wacce ce a nan gurin karama wacce ce babba na ba su gano ba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.